tun muna matasa muke zuwa shagon sayar da takalma a nan Zaria da aka fi sani da Harmony daidai lokacin Kirsimeti. Duk wani takalmi mai tsada a lokacin zaka iya zuwa da naira 25 ko naira 35 ka siya, wanda kafin wannan lokacin naira 130 ne ko 150. Amma saboda Kirsimeti ta zo sai su yanke farashin sai su dawo da shi ƙasa. Tsakani da Allah, yadda muke ganin Christmas bonanza, garaɓasa Kirsimeti, ko mun taɓa ganin wani allo a Najeriya ko wani kyalle da ke cewa sallah bonanza? To muna fatar a fara ganin waɗannan abubuwan jama'a. Mu zama mu ɗauki siffa irin ta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da yake cewa Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Ya zama tsananinmu ga waɗanda suke maƙiyanmu ne, amma masoyanmu masu imani irin namu fa mazama muna da tausayi gare su.